da katin zaɓe akan iya zaɓo shugaba na gari, da shi ne akan iya cire bishiyar maɗaci a dasa ta biyu. Domin zaɓen waɗanda za su kawo maka ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma. Haɗi da samar da wakilci na gari a zauren majalisu na ƙasa da ma majalisar jiha baki ɗaya. Tabbas da katin zaɓe ne kaɗai za ku iya dawo da duk wanda kuka zaɓa. Sannan da shi ne za ku iya zaɓo da wanda kuke ganin zai kawo muku ci gaba a cikin al'umma. Hakika katin zaɓe shine ‘yancinka, shine daraja, sannan shine mafitarka, shine mutuncinka a tsari irin na sharɓar romar demokuraɗiyya. Don tabbatar da hakan ne da kishin al'umma da son ganin an kawo ci gaba a mazaɓu 11 da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Honorable Amir Alasan Zaura ya ɗauki nauyin fito da mutum 50,000 maza da mata na ƙaramar hukumar Ungogo don gudanar da ya musu katin zaɓe a mazaɓu 11 da ke ƙaramar hukumar Ungogo domin ganin kowa ya mallaki katin zaɓensa. Kuma sannan kyauta ne, za a ɗauke ka daga inda kake har zuwa inda ake yin katin zaɓen. Da ƙoƙarinsa na ganin an kubutar da ƙaramar hukumar Ungogo a halin da take ciki na rashin samun wakilci na gari. Za a fara gudanar da rijistar katin ne 1 ga watan Maris ɗin wannan shekarar da muke ciki. Ku sani katin zaɓe da shi ne za ku wuce fushi na samun shugaba na gari. Wannan saƙo ne daga Honorable Amir Alasan Zaura, raba gardamar 'yan takarar shugabancin wakilcin ƙaramar hukumar Ungogo.